gwangwan ne wallahi daman na gaya miki. Ina son ka kalli wannan ka faɗa mun me ka fahimta cikin wannan. Kai ni za ka yaudara? Ni za ka ci amana ka ce min wai kaza da kaza na ka alhalin kai dan gwangwan ne? Na ma kala da matan yan gwangwan? Ni dan gwangwan ne. Kuma ina samun in rufa kai na asiri, hakki ma in rufa miki asiri. Dole matsamin aikin banza aikin wofi. Ai sana'an gwangwan in ne sana'a? Ga mu kullum an tattara miliyan 5 a cikin lokacin nan an rufe su. An tura mai jakai kudin nan? Ina ma yanzu nake so na ku kici a ƙara su To ya kira ni a tura masa. Bibi na ka san me? Dama ba mun ce za mu je yawo ba dan kai ka abin nan yawo da yau ba. Za mu je ko? A'a ai yanzu ya hakuri sai dai ki je ki nemi wani. Kai ban ta da zancen nan. Duk dama ga can munafikin algungumin da ya shirya wannan wasa ne kai dai Frank ne. Ke ma Eh. Frank. To ku je da sai ku Frank din nan da nake jita ne karshe. Na. Kai. Fita nan gudu da kan gudu. Wallahi ba inda zan je ni dai ina tare da kai. Fita. Dila.